Wato ita sallar nafila a lokacin da liman ke hutuba an hana yin sallar nafila, makaruhi ne. Galibin mutane ba su fahimta ba, idan sun zo sun sami liman na hutuba za ka ga suna sallar nafilfili. To wannan makaruhi ne, domin ita sauraron hutuba wajibi ne. Akwai inda ake yin sallar nafila amma ga wanda ya samu shiga cikin masallaci. Amma idan wajen masallaci ne ka zo ka tadda liman na hutuba, abinda kurin za ka yi ka zauna. Amma cikin masallaci za ka yi nafila ne ta dalilin hadisin nan na ruwayar Imam Bukhari da Muslim, ko ruwayar Bukhari kaɗai, wanda manzon Allah ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayanku ya shiga masallaci kada ya zauna har sai yayi sallar nafila raka'a biyu. To kaga cewa akai idza dakhala fil masjidi cikin masallaci. To dan haka idan ka zo ka shigo masallaci ka tadda liman na hutuba, to za ka ɗauki hadisin da ya ce idan ɗayanku ya shiga masallaci kada ya zauna har sai ya yi sallah na raka'a biyu. To ko da ya sami liman na hutuba, to zai yi wannan sallar raka'a biyu sannan ya zauna. Haka nan kuma idan mutum wajen masallaci yake ya zo ya tadda ana hutuba, to kada ya sallar nafila sai ya zauna, domin sauraron hutuba ita tafi ƙarfi sama da yin wannan nafilar da za a yi a wajen masallaci. Abu na biyu, idan mutum na cikin masallaci liman ya fara hutuba, to kada ya tashi ya nafila, an hana wannan, sai dai ya ci gaba da sauraron ainihin hutubar liman. Haka nan idan mutum ya zo masallaci ya tadda ana kiran sallah ya shiga a cikin masallaci, to kada ya jira sai mai kiran sallah ya ƙare. Kuran abin da za shi zai ci gaba da yin nafilar shi, domin yin nafilar ita tafi ƙarfi sama da sauraron mai kiran sallar sai ya ƙare. Wannan shine ya kamata jama'a su fahimci wannan. Sannan ƙari na gaba, akwai sallola na nafila zawatul asbab, waɗanda wuraren da aka hana nafila saboda wani dalili, to mutum zai yi nafila. Kaga wajen wanda ke Ka'aba ya je ɗawafi ya ƙara ɗawafinsa bayan sallar la'asar, to zai yi sallar nafila saboda sababin ya yi ɗawafi. Ita shi kuma ɗawafi yana liƙe da sallar nafila idan an ƙara wannan ɗawafi ɗin. Allah ya sa mu dace. Na'am.